Family da fatan kowa da kowa lafiya. Zan samu kuma magana da Bubi ya yi wadda ta ja mishi matsala wadda ta sa an ka kama shi a babban birnin Tawa. Amma kafin nan sai in sanar da ku cewa ku muna share wannan bidiyo shi ta yi nesa. Mu na abokai 'yan gwagwarmaya muna neman afuwa. Muna roƙon afuwa a yi masa sassacci. Ya gane kuransa, kuma irin wannan daman takan faruwa da mutum wanda yake da tabi'a ta yawan dumi da kuma tabi'a ta zagi. Don ya ɗauki abin nan usuriya, ya ɗauki abin nan da wani muhimmanci, ba zai taɓa sa shi manta ba har shi ɗauko ƙafa ta shi shigo cikin jihar Tawa har ta ja mishi matsala kamar haka. Sai ku saurari wannan magana da yayi. Ka bude kamfanin zuwa Haji Baitullahi ba kai mutunan Makka ba, wai ka hada baki da prokirar a cuce shi. In ba tawo ban taba ji wannan abu ba. Yanzu sai da ƙara zuba kuɗin shi dan kamfanin dan gidan Ramba. Kamfanin dan gidan Ramba Allah shi mai albarka. Sai da ƙara zuba kuɗin shi cikin kamfanin dan gidan Ramba. Ba ta Alhaji Suleiman ya canye mai kuɗi. Wai Fadil Islam, Fadil cuta dai. In ba musulmi ya taba ce bude ka ce Fadil Islam. Yanzu sai da ƙara zuba kuɗin shi again a kamfanin gidan Ramba. Sun mai blocken passport. Wallahi sai kun ji kunya daga kai har prokirar na kuna jin kunya. Daga kai har prokirar din kuke cutar mutane kuna jin kunya. Watan to na asirin ku ne kama. A sai da kare a ja da prokirar a kada baki a cuce mutane. Ba mu yarda da wannan iskancin ba. Iya shege ne ba mu yarda da shi ba. Sai da Niger Kilu Parche. Shine muke kira da. Kun mi share video ne ta ko ina. An cuce wani ba adare wanda aka Cameroon. Ya tura kuɗi fa da Islam zai kai iyalan shi Makka an toshe kuɗi ko kuma an ashe da prokirar. Wai prokirar wai kira wakilin shi mai barazana wallahi na cin gwako wallahi. Duk uban da ya mishi barazana na cin gwako wallahi. Ko bulala shi Niger ka kuce kuka ai hakuri sassauta masa.